أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أحكم آيات كتابه ثم فصلها من لدنه حكيم خبير ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته da farko ina godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ganin damar sa ce amincewar sa ce yardar sa ce ta tara mu a wannan masallaci kuma a daidai wannan rana ta Alhamis wato daya kenan ko ga watan Jumada'a tsani watan 6 kenan ko hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 daidai wanda yake dacewa da 7 ga watan 2 mai ladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam 2019 muna fata Allah subhanahu wataala ya saka albarka a cikin wannan haduwa ta mu abinda zamu na kuskure ciki Allah ka fahimtar da mu ka ba mu yukan jarawa abinda zamu na daidai ya ubangiji ka ba mu yukan tabbakawa a aikaci idan zamu iya tunawa a satin da ya gabata ne muka gabatar da darasi na 28 ko wanda kuma yau cikin kudrar ubangiji subhanahu wataala zamu gabatar da darasi na 29 ko kuma har ila yau idan za a iya tunawa cikin yardan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon shiga cikin qadiyar aure wanda satin da ya gabata mun yi darasi na 5 a ciki ko wanda a yau muke yunkurin gabatar da darasi na 6 muna fata Allah ka sa mana hannu a cikin al'amarin kana mai jagoran mu cikin duk amza makaranta kuma kai mana gaman kasar wajen wato fadin abin da yake shine na daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga alqur'ani ya azurta mu da harshe na gaskiya wanda harshen zai taimaka mana wajen fadin hakikanin abin da Allah madaukakin sarki yake fada cikin littafinsa to kamar yadda muka dauki tsarin karatun namu na so nayi abin da ake kira iltifati wato waiwaye tun daga farkon darasi ko kuma qadiyar aure amma sakamakon karatun namu yau ban fara da wuri ba wannan ya sa bazan yi ba sai sati mai zuwa ni kai na iltifatin yana taimaka mini wajen ƙara rike abin da nake karantarwa domin yau da goben tafi karfin wasa ko sai ka zo kana karanta wa mutane suna haddacewa kai kuma a kan magana da haka ni kaina ina taimaka min wajen na dauko tun daga farkon abu na kawo zuwa ƙarshe saboda haka yau ba za mu yi wannan ba sai dai idan sati wato mai zuwa a cikin jadawalin karatun da muka yi satin da ya gabata mun yi karatu ne kan akan me ake gina aure ko mun yi karatu akan me ake gina akan me ake gina aure kamar yadda wancan satin muka yi karatu akan wato Allah ya ce ayi aure ko sai muka zo muka ce to auren akan me ake gina shi muka ce ana gina auren ne akan almawaddatu warrahma ko almawaddatu warrahma almawaddatu warrahma wato soyayya da kuma tausayin juna kenan lallai ne a samu soyayya tsakankanin ma'aurata kenan lallai ne a samu wato arrahmatu tausayi tsakankanin ma'aurata ba haka bane ba wannan wajibi ne to akan cewa abubuwan guda uku ne akwai as-saknu cikin abin da muka fahimta shine as-saknu tana nufin wato nutsuwa ta saduwa bangaren jima'i an gane ko Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha ana magana jima'i ba wai nutsuwa da dabi'unta da halayenta ba a'a ana nufin me ana nufin nutsuwa da ita ta fuskar kwanciya dan haka abinda zamu ci a nan bangaren shine eh za a iya cewa abun guda uku ne kuma ba wai iya aure kadai ba a'a cikin dukkanin mu'amala ana buƙatar duk abinda zakai da mutum ka gina abin nan akan rukun amana akan gaskiya an gane ko
duk abin da zaka yi mutum ka fito mai ambicin sosai kar ka fito masa a wata siffa ta daban matakar ka san da cewa kai talaka ne kar ka yadda ka je kai wa matarka wato budo zaka aura ƙarya cewa kai mai kudi ne wannan ƙarya ne na daya kenan sannan kuma yaudara shi ko ya ayyuhal ladina amanu la takhunu llaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun Allah ke cewa wala takhunu kallati nafadat غزلها من بعد قوة تتخذون أيمانكم دخلا كنا ربما أمانونك ذا يودرا كارك يدك يودر ما تدزاك أورا حكا شيما كارك يدكيك أداماس باكي أفليا قطا قطا قدو باكي ألوراد دكينك سيدي دوكوي كده كأروكايا مقليا كذوكي مي قليا يدنك أمانون كلهم حكا كيكي sai bayan an yi aure ya samu ba haka bari Allah ya kira yi wannan ya zama yaudara shi kowa ya dinga fitowa a mutumin sa ko ba haka ba idan kuma har kin tilasta wa kanki yin kwalliya kafin ai aure to kamata ya bayan an yi auren ma ki dinga yi ba haka bane ba to kai dai miji karka yadda ka ce kai mai hali ne bayan baka da shi idan kai kana da uzuri mata ba su da uzuri ko kadan ba su da uzuri sun san babu akan su amma ba su san babu akan wani su sanda ka zo ka sai ta kai mai kudi ne to lokacin za ta so ka ne dan wannan kudin ba haka bane ba da an yi aure aka samu ko da kana da kudi sai aka samu matsalar rayuwa ka talauci ita babu ruwanta da wannan sai yan kada kana sai duka go sai yan kadan a cikin suke gane haka dan haka in so samu ne kai mu'amalar yadda kai ma nan gaba zaka ji dadi kana da shi ka dinga nuna kai ba kowa bane ba kai taraka ne za ta aure ka da wannan matsayin naka in ta aure ka da shi yanzu dukkanin abin da ya karu cikin abin da ta sani godewa za ta yi ba haka bane ba amma sai ta dauke ka a matsayin kololuwa bangaren arziki sai ta zo ta tada baka da komai a gidanka nama sai an yi sati daya ko wata daya sannan gabaki daya ba a kyauta abin sai dai kamata ba za ta yi da wannan zaman ba an gane ko wannan saboda haka shine abin da zan faɗa bisa ga dogaro da annan ayoyi cewa Allah ya ce kada ka yadda kai mu'amala da mutum da yaudara ko wala tattakhidu aymanakum dakhalan bainakum ko wala tattakhidu aymanakum dakhalan bainakum fatadilla qadamun ba'da subutiha wa tadhuqu as-su'a bima qaddattum an sabilillah da haka dai Allah ya hana yin yaudara a cikin dukkanin mu'amala ba mu'amala aure kadai ba an gane ko to karatun mu na yau kuma zamu yi shi akan menene sharadin aure ko menene sharadin aure menene sharadin aure aure yana da sharadi to menene sharadin nasa mun karanta karanta sharadi tun a baya cewa sharadi shine huwa ma yalzimu min adamihil adam ko huwa ma yalzimu min adamihil adam ma yalzimu min adamihil adam wala yalzimu min wujudihil wujud an gane ko sharadi shine abin da yake wato lizimtar abin da rashin sa yake lizimtar rashin wani abu idan babu abu kaza to babu wancan to wannan abun na farko shi ake kira me sharadi an fahimta ko ko kuma mu ce huwa ma la yatimmu illa bihi shine dukkanin abin da wani abu ba zai cika ba sai an hada da shi wannan shine sharadi kamar yadda sallah ba ta yi wa sai da me alwala kenan alwala sharadi ce da yin sallah ke an fahimta ko dan shi ma aure yana da sharadi wanda wannan sharadin guda biyu wannan sharuda guda biyu sune manyan abubuwan da suka bambanta tsakanin dabba da dan adam ko domin shi dan adam yana tafiya kan shari'a ita kuma dabba ba ruwanta da wannan wannan sharudan guda biyu sharadi na farko shine sadaki shine sharadin farko lalle aure bai kulluwa sai da me sadaki sannan sharadi na biyu aure baya kulluwa koda an biya sadakin sai da izinin uba ko kuma wani wakili na uba din akan yarinya an gane ko sai ya ce na aura maka lokacin da ya ce na aura maka lokacin ta halatta gare ka daga yau na aura ma wanci kan sadaki kaza wannan auren ya kullu koda ba a biya sadakin ba da sharadin za a yi me za a biya an fahimta ko
kenan abubuwa guda biyu sune suke kulla auri. Abu na farko sadaki, ko abu na biyu yadda ko kuma izinin iyaye na aura maka wanci, ko da kalmar na aura maka ka biya sadaki baka biya ba lallai ta halatta gare ka, amma da sharadin zaka yi me zaka biya. An fahimta ko an fahimta? Da haka wannan shine abinda ya kamata mu fahimta a karan fari, cewa lallai aure yana da sharuɗa guda biyu. Sharuɗan nan guda biyu shine abu na farko sadaki, abu na biyu sai da umarnin iyaye, ko kuma mu ce abu na farko shine izinin iyaye su ce mun aura maka, abu na biyu shine me sadaki. An fahimta ko? Ko mu ce wannan ko mu ce wannan? Da haka dai wannan shine abinda karatunmu insha Allahu ta'ala zai fahimtar da mu. An gane ko? To abu na farko dai kafin ko ina, ko kuma ba shiga cikin ayoyin, Allah ke cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ko ku ba wa mata sadaqinsu nihlatan wanda yake wajibi. Kalmar nihla tana da kamar ma'anoni da yawa, amma dai ga guda biyu ce. Akan ba ta ma'anar cewa an-nihlatu ay dibul nafs, ko yardar rai, ya kasance ka dauki wani abu ka bayar da yardanka da amincewarka, haka ne ko? Abu na biyu aka ce an-nihlatu shine me? Shine wajibi, al-wajibu ko kuma al-faridatu. An gane ko? Sannan da ka dauki nunu din kai mata fataha za ta baka wani abu na daban, shine an-nahlu, udan zuma. An gane ko? An-nihlatu shine al-wajib au dibun nafsi, ko wato kamar wato yardar zuciya, ya kasance kai abu da yardarka da amincewarka, wannan shine me nihlatan. To cikin guda biyun wanne kamata a dauka, wajibi ko kuma yardar zuciya? Lidan nafs, wanne za mu dauka? Wajibi ko me? To idan mun dauki wajibin me za mu ka huta da shi? In mun dauki dadin ran, wato menene zai tabbatar da haka? Mene zai tabbatar da wannan? Idan misali mun ce wa atun nisaa saduqatihinna nihlatan, ku ba wa mata sadaqin su wajibi, mene zai tabbatar da wannan? Nihlatan wato wanda yake wajibi, ko mene tabbatar da wannan? Allah ne ke cewa wal muhsanatu minan nisaa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina. Ba mi daidai ba ko? Wal muhsanatu minan nisaa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Al-faridatu hiya al-wajibu, ko da an ce farilla ya samu wajibi, ko kenan da mun ce wa'atun nisaa faduqatihinna nihlatan, ku ba wa mata sadaqinsu nihlatan wanda yake wajibi, ko a matsayin wajibi. Kaga yadda yake ne, ko? Sannan har ila yau idan mun dauki abu da wato ridan nafs, abinda ka dauka ka bayar da yaddar zuciya, shi ma yayi daidai. Dalili ko sai akai wa atu wani an tabtahu bi amwalikum muhsinin ghayra musafihin sai sai fa mastamta'tum bihi minhunna fa atuhunna, duk abinda kuka dadi ga mata ku ba su ujurahunna, ladan su faridatan wanda yake wajibi. Kenan da baka dadin ba fa ba za ka bayar ba, har yanzu kenan yana nan wa atun nisaa saduqatihinna, ku ba wa mata sadaqin su nihlatan cikin dadin rai, ku ba wa mata sadaqin su nihlatan wanda yake wajibi, ji yayi ne. An gane ko? An fahimta ko? To anan wani Allah ya ce saduqatihinna, sadaqin su, wannan ɗaya daga cikin sunayen sadaqi, ko ya zo da ma'anar as-sadaq, wannan kenan. Sannan kuma ya zo da ma'anar al-adab, haka ne ko? Ya zo da ma'anar al-ajr, cewa lada. Allah ke cewa yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat
وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا إذا ومن الذين من قبل ومن الذين أوتوا الكتاب والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن كينان دي أنا كيرف داكي مي الأجر أم فهمتا كو أنا كيرف سمي الأجر لا دا الله كو كيتوا يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت كينان دي صداكي بايان الصداق همينة سونا الأجر أنغاني كو Allah ce wa atun nisaa sadaqatihinna ku ba wa mata sadaqin su an gane ko nihlatan wanda yake wajibi ko kuma nihlatan cikin dadin rai Allah ce fa in tibna lakum aishayin minhu nafsa ko fa in tibna lakum idan su mataye wadanda za ku aura suka yi muku baiwa suka yi muku kyautar wani abu minhu daga cikin sadakin bayan kun dauka kun bayar sai suka dauki wani abu a ciki suka ce ga su gashi mun ba ku kyauta nafsan da karan kansu suka dauka suka ba ku ba tilasta musu akai ba Allah ya ce wannan abu fakuluhu hani'an mari'a an gane ko ku ci shi hani'an mai dadi mari'an mai dadin hadiya an gane ko hani'an mari'a da haka dai Allah madaukakin sarki ya ba mu murna cewa a ba wa mata sadaqa cikin wannan aya akwai karantawa ta musamman da take nuna cewa sadaki ba na iyaye bane ba sadaki ba na waliyin wato mace bane ba ba na mahaifiyarsa bane ba na dangi bane ba sadaki na waye na tane na karan kanta an fahimta ko sadaki na tane na karan kanta ganin damar ta ce ta dauka ta bada kyautar sa amma dai na tane kar a yadda ai ta sarrafi cikin sa wato cikin sadaki wannan abin na tane an fahimta ko Allah ya ce ku ba wa mata sadaqin su wanda yake wajibi ko kuma cikin dadin rai fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a ku ci wannan abun hani'an bai dadi mari'an mai dadin hadiya wannan aya tana nan cikin suratul nisa an fahimta ko sannan abu na biyu bayan mun fahimci cewa Allah ya ce a bada sadaqi ko a gargashin wannan muka fahimci cewa bayan kalmar as-sadaqu kuma akwai al-ajr ko da ma'anar me sadaki din an fahimta ko sannan muka gane cewa sadakin kuma na ƴa mace ne ba na iyaye ba bayan mun gane wannan to da na biya sadakin kuma mata talmata wake nan shikenan kawai na zo na biya sadaki gobe da na zo shi shikenan sai a je daki kenan ba zai yiwu ba da kai wannan wallahi kai zina kuma idan shari'ar musulunci yake yi wallahi sai an magulana magana ta gaskiya ce takan da Allah idan har zamu bude kofa mu yadda mu gamsu cewa biyan sadaki ya daura aure to wannan kamar an bude wata kofa ne da mabarnata za su dinga yin barna yadda suke so wani a gurin sa indai har mace za ta bashi dama ta bashi kanta wato ta bashi kanta ya fasu kanci da ida to zai iya bata abin da yafi miliyan 5 indai za ta yi da insha Allah zai bata ko ba haka bane ba to sai aka musu dakin namu dama al'ada da ta cinye shi ya koma 10,015 2020 ko banda mun sai zaki mai da shi a ce ko su daki 50,070 ko an mai da shi al'ada 15,000 duka al'ada ta cinye kudin gaisuwa 20,000 kudin kaza 30,000 karshe sai a hada sai ga kudin su koma 100,000 amma su daki a ciki 15,000 ne ba haka ke yi ba takan da Allah ke yi da muke cewa ne ma yawwa shikenan kun zo kun bude wannan kofar shikenan kuma ga sadakin kudi dan kadan ya zo da gaske ki ya turo manya yayi komai kuma shi dan ba aure ki bukata ba an ce ka wasu zaki dubu nawa dubu 30 misali kuma dama yana da kudin da zai iya bada miliyan 1 ma ya fasu kanci da ita dan Allah miliyan ya bada da ya biya zai je ya biya bukatar sa gurgurdan yadda yake bukata karshe kuma ya ce ya fasa kuma ya yafi me amfanin wannan laifin nawa ne ne wanda kuka yi su'ul fahmi bi ayatul qur'aniyya
mummunan fahimta ga ayoyin Qur'ani. Duk abin da zaka faɗa ka daure ka dinga yin muqarana tsakanin aya da aya, tsakanin gaban aya da fadukun bayan ta. Bayyuwa ka dauki abu guda daya ka kyale rago abubuwan, zaka samu matsala wurin Allah. Allah ke cewa afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, wanda duk yake shagartuwa da wani abu a cikin Alkur'ani ba tare da lura da ɗayan ba, wannan zai ga wato hakan zai gadar masa da fadawa cikin waɗanda Allah ke cewa afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi Allah ta fama da man yaf'alu dhalika illa khizyun wa yawmal qiyamati yuradduna kuma Allahu bi ghafilin, wannan shine abin da Allah yake faɗa. Da haka sadaki ko an ba da shi bai daura aure ba sai idan iyaye su ce na aura maka. An fahimta ko? Dole sai an ce mun na aura maka, wannan shi ake kira siga. Shi ake kira me? Siga. Aure aka ce siga, ana nufin wannan waliyin amarya ya ce na ba shi ko na ba wancan yata, okay, na ba wannan yata akan sadaki dubu kaza. Shi ma wakilin ango ya ce na karɓa masa, ba haka bane ba? Wannan shi ne siga. To auren bai kulluwa sai da wannan, auren bai kulluwa sai da wannan, za mu gane wannan cikin ragowar ayoyin. Allah ke faɗa, ke cewa man lam yastati' minkum qawlan, wanda duk bai samu wadata ba, qawlan ai al-ghina, al-ghina ake nufi ko? Man lam yastati' minkum qawlan, wanda duk bai samu wadata ba a cikinku, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بربهم وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم. استأذنك أولو الطول ما سوى ذاتك. أم فهمت أقول؟ سأل الله يسير من لم يستطع منكم طولا وانت ذك بيسامو وذاتها بأتكمك وذات الذات باش دامر أن ينكح المحصناتي. Ya auri kamamun mata al-muhsanat, lafazi ne wanda yake da al-ishtirak. An gane ko? Akwai al-ishtirak akan sa. Dalili ko akwai wasu kalmomin da suke daukar wata, wato akwai irin su da suke daukar wata ma'ana ta daban. An gane? A nan wajen misali da aka ce al-muhsanat, ana nufin me? Ya wacce ba baiwa ba, haka ne ko? Wanda duk a cikin ku bai samu kuɗin da zai je ya auro mace wacce ba baiwa ba, ke nufi. To a kuma farkon izin Allah ke cewa al-muhsanatu, anan kuma yake nufi matan aure ko? Al-muhsanatu matan aure. An fahimta ko? Al-muhsanat matan aure. Sannan a gaban wannan ayar kuma in an je ƙasa za mu ji an ce wato fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu. A'a, ba wannan muke so mu kawo ba. Inda Allah ke cewa muhsinina yawwa wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, sai ce muhsanati, suna mutanen kirki. Muhsanatin ghaira musafihatin, suna mafarnata, wace suna masu mutanen kirki ko? Muhsanatin suna wato kamammu mutanen kirki. Ghaira musafihatin, ba mazinata ba. Kenan dai kalmar al-muhsanatu tana daukar ma'ana guda nawa? Guda uku a Qur'anance. Ma'ana ta farko shine al-muhsanatu mata masu aure, al-muhsanatu mata ƴaƴa waɗanda ba bayi ba, al-muhsanatu mutanen kirki waɗanda ba fasikai ba. An gane ko? Allah ya ce wato an yanki al-muhsanati, irin kuɗin da damar da za ta ba ku damar ku auri kamammun mata. Kuma al-mu'minati mu'minai, Allah ya ce fa mimma malakat aymanukum, sai ku auro daga cikin abin da damar ku ta mallaka. Min fatayatikum, daga bayinku mata al-mu'minatu mu'minai. An gane ko? Wannan aya dalili ne da ke nuna cewa mutum in zai yi aure, zai auri baiwa ne ko ba baiwa ba, dole ne ya duba mu'mina ya aura. Ko ba haka bane ba? Ya ce an yanki al-muhsanati, sai ya ce al-mu'minati. Min fatayatikum, sai ya ce al-mu'minati. Wannan dalili ne ma qati' wanda yake haramta auren Kirista ko? Bayyuwa bi ayi dalilin min al-adilla, kace wato auren mace Kirista haraka ne, wallahi ba zai yiwu ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Idan mun kalli abin ba aya ba komai, maslahar rayuwa akwai wanda yake ga mai shi dalili, wallahi a garin su akwai wanda suka je suka yi auren kitabiyya din nan,
mata kristoci su kuma musulmai isto a yanzu haka a cikin yayan su da dama ko kristoci a ciki kuma irin wannan da an samu matsala ta mutu to ku dangin sa ba ku isa kun karbo su ba idan kun ce ta ba ku za ta je kotu kuma in za ta je kotun ba lalle bane ta je kotun musulunci sai ta je kotun wato shari'a in da constitution ko shi kuma constitution zai ce a ya'yan nan nata ko uban yana raye in ya sake ta za su ce ya'yan dai nata kai amma aje constitution da hadisin ma ko a fikihu sai aka idan ka saki matarka idan ka saki matarka to ita za ta rike ai aka ce walau kanat kafira ko da kafira sai ya'yan nata haka ke cewa ko ba haka bane ba to kaga idan ka zo ka mutu ka aure krista to ina ya'yan ka saki sun zama kristoci ko ba su cewa Allah uku ne eh to kai ta yaya ma zaka zauna daki daya a kwance guri daya da mai cewa Allah uku ne da wani dalili tana cewa Allah uku ne ake cewa takadus sama menene yakadus samawatu takadus samawatu yatafaddarna minhu wa tashaqqul ardu wa taqilul jibalu hadda irin wannan hadarin da kuta da shi wannan hadarin wanda yake dawo sababin girgizar sama da kasa kuma kwanta da shi guri daya a iya abin da muka gane muka fahimta kuma muna yin uzuri da wanda suka fahimta wallahi ba mu gane cewa mutum zai iya auren krista ba hakikanin gaskiyar magana auren krista a gurin mu yadda muka gane kafirci ne kuma haka bane ba kana wato ba da wata kofa ne na ƙara samun adadi na arna adadi na wasu cewa Allah guda uku ne ko ba haka ba saboda haka ne babu wani dalili da ke gasganta ka je ka auri wato krista idan ma ko da mun samu wanda dalilin yana cewa minina al-yawma uhillu lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum wal musanatu lil ladina utul kitaba min qablikum ko wa min qablikum idza ataytumuhunna ko to shikenan ai da kai wal musanatu min alladina utul kitaba ba haka bane ba dama ai Allah ya kasanta su ahlul kitabi wato gida biyu yace minhumul mu'minuna to kenan wal musanatu min alladina utul kitaba tana daga cikin minhumul mu'minuna kenan ba haka bane ba tana kristan nan tana cewa Allah uku ne haramun ne aurenta dalili ko na tabbatar ba za ka ce mu'mina bace ba to inda ka ba mu'mina bace ba Allah ya ce yake wala tankihul mushrikati to ta wata hanya muka cire wanda yake Allah uku ne daga cikin mushrikai da wata hanya ba zai yi ba dan haka auren matan da ba mu'mina ba ba mai bin qur'ani zalla ba wannan abun yana kai mutum zuwa ga fada cikin halaka Allah yake cewa fa mimma malakat aymanukum sai ku aura cikin abinda damar ku ta mallaka min fatayatikumul mu'minat daga matan ku mu'minai an gane ko min fatayatikum almu'minat daga wato fatayatikum matan ku bayi almu'minat kuma su ma mu'minai ala kulli halin min alahwal min fatayatikum almu'minat ko akan kowane yayi dai aka auri mu'mina dai bai wace ka auri mu'mina ya ce me yanci ka auri mu'mina an gane ko Allah ya ce wallahu a'lam bi imanikum kuma sannan ku gane wani abu shi ba imani ne imani kamar martaba ta biyu ce ma cikin addini ko larabawa suka ce qalatil a'rabu amana Allah ce kul ka ce da su lam tu'minu ba ku imani ba walakin qulu aslamna kenan sai ka zama musulmi sannan ka zama me to yaushe kuma ka tsallake mu'minin ka tsallake musulmi sannan ka aure krista kuma sai ce lam tu'minu walakin qulu aslamna kuma Allah ta ce wai innal muslimina sai ce wal mu'minina kenan dai martaba ta farko ka zama musulmi martaba ta biyu ka zama mu'min kenan ko da ka ce kai musulmi ne amma baka bin manhajin qur'ani zalla auren yarka bai halasta ba magana ta gaskiya ce hakuri zaka yace fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat Allah ya ce wallahu a'lamu bi imanikum Allah shine mafi san da imanin ku kuma daga cikin abin da yasa dole ne mu tashi musamman mu a nan bangaren da wuce a zaune dole ne fa mu yi inkari sosai akan auren mata kristoci wallahi dole ne a yanzu ba kwa zama da krista gida daya ba kwa komai da shi gida daya amma a gefe daya kullun yanzu mutanen mu matasan mu ba abin da suke kwade suke sha'awa banda irin dabi'un kristoci to kuma ina ga a ce ka dauko krista ka aje a cikin gidanka da wani dalili
a yanzu ba a kulli auren ba ma ana samun matsala ina ga an kulli aure karshe kai ce da za a yi muku yaki na me na sunkuru kuna ta zuwa kuna kafirta musulmai a gefe sannan kuma a gefe ɗaya ku musulman dai kun zo kuna auren kristoci kuna ƙara adadin kristoci a cikin ku domin kuwa a ka'ida da magalibin da ake yi kakan samu an fi samun jituwa tsakanin uwa da ɗa fiye da uba da ɗa eh sai a zauna a yi labari tsakanin uwa da ɗa irin labarin da ba za a yi shi da mahaifi ba karshe za ta hure mai kunne akan aƙidarta akan addininta kuma dole ta yarda cewa ya gamsu yayinta a nan goma ai mana da shi musulmi ne amma yayin gaba shi dai kristoci ne matan ma kristoci a nan goma da shi to da wannan dalili ko lamu da ma'aurin kristoci alaikata wallahu a'lam bi imanikum Allah shi ne mafi sani da imaninki Allah ya yi wato ya san imanin kowa ba'dukum min ba'd sashin ku da sashin sashin ku nan ba za ku kuma sashin ku nan ba ta Allah ya ce fankihuhunna kun ji ko fankihuhunna ku auri su mata sai ce me sai bai ce bi sadaqihinna kadai ba sai ce bi idni kinan dole bayan sadaki ko kafin sadaki sai an samu me kuma mu gane ba izinin ku kawo sadaki ba ba wa izinin kawo sadaki ba a wannan daban eh naka iya cewa ku kawo sadaki a madayin ajiya kakan samu rata tsakanin ba da sadaki da kuma me yin aure ba haka bane ba sannan baraka jima wani kalubale igiyar shikenan sai ka biya sadaki aka tana da shekara za a kulla aure kenan yin sadakin nan menene ba aure bane kenan domin idan da aure ne me yasa aka tana da shekara daya to shikenan mun ji mun yadda da ka dauka ka bayar shikenan wata rana gidansu sai suka ce to ba za mu baki abinci ba ta kwana ta yi ba ta ci abinci ba laifin na waye na iyaye ko naka to idan naka ne Allah cewa ya alal mauludi lahu rizquhunna cinta da shanta yana kanka to kuma dan me yasa Allah ne kama wato iyaye wannan laifi dan ba matar ka bace ba kuma haka bane ba ita ya gidan miliyoniya ce ita wato gidan mai kudi ce ana cikin wannan kawai shikenan baban ya mutu ko kai kuma an samu kurana kafin auren kawai shikenan sai ita ma ta mutu kuma ta kila ta gaji miliyan 100 alal misali sai an raba gidan biya maka rabi wallahi wala yi ba Allah wala yi ba magana ta gaskiya kenan kar mu yadda mu yadda wa daura kanmu kan abin da ba zai yi Allah ba zai yi ba shikenan kai kuma kai mai kudi ne an sa rana kafin rana aure kawai ka mutu kuma kana da miliyan 100 sai a ce za a raba a bata miliyan 25 25 wallahi ba zai yi ba kowa ya san ba zai yi ba ba haka bane ba saboda haka dogaro da irin wannan abubuwan dole ne mu gane cewa a'a shi fa biyan sadakin daban ko kuma karɓar sadaki a madadin ajiya daban kuma kulla aure daban za ka gane haka domin me akan ce auren ya kullu amma sadaki sai yaushe sai nan gaba shi ne ma yasa ake cewa wanda ya biya sadakin wance na kadan ba adalan ba wanda sai na kadan wai hannu da hannu ya biya yanzu gashi adalan kuma a ila adalin musamman kenan izuwa wani lokaci to yanzu idan babu sadakin sai wani lokaci me ya kulla auren kenan idan har a fahimtar ka sadakin ne kadai ke kulla auren to yanzu da aka ce ya biya wato ya auri wanci akan sadaki kaza amma adalan ko kuma an kulla aure to yanzu ina neman menene ya kulla auren kaga siga ce ta kulla auren ke yardar iyaye ita ce ta kulla auren kenan yardar iyayen ba wata ran tana gaban ma da sadaki ko tunda takan wato takan kulla aure ko da babu sadaki daidai lokacin da kuma shi sadaki baya kulla aure an fahimta ko Allah ya ce fanki fuhunna ku auri mata bi idni ahlihinna da idnin iyayensu ko to idan muka dauki wannan aya da kuma ayar kasa cewa qala inni uridu an unki haka anan za mu gane lafazin nan da ake faɗa sai a ce na aurawa ne ko na aurawa ne yata kansa zaki kaza sai mu dauki wato inni uridu an unki haka ihdabna layya ala zan aura ma yata akan sadaki ala an ta'dura nike rago tamaniya hidda ko kar ayata da me na aura ma yata
akan sadaki kaza ba haka bane ba kai kuma da zaka karba ko sai aka ce fanki huhunna ku aure su kenan in an baka zaka sai me na karba ba haka bane ba ko kai ko wakilinka ita dai macen ba ta iya kullawa kanta aure dan an ce fanki huhunna bi izni ba izininta ba ko ba haka bane ba ba izininta bane ba to su ba ahalu su ba ne ne ahalu iyaye kadai to iyaye sun mutu sai kuma wa dangi to ina aya ko fankihuhunna bi idni ahlihinna ko auren mata da idnin iyayen su idan aka ce wato ahalu sai mu dauki abun martaba martaba ko ba haka bane ba ki tamba ku da laifi an ta akulu min buyutiku dan kun ci abinci a cikin gidajen ku sai ya ce au buyuti abaikum ko gidan ubanninku kaga kenan ubannin su ne martaba ta farko a cikin me ahalu eh nabi sai ya ce au buyuti ummahatikum ko ko gidan iyayenku uwa ba ta kulla aure ko inda ai yamai ro wato ita mace ce sai kuma aka ce au buyuti ikhwanikum ko kuma gidan ikhwanikum ɗan uwanku maza martaba ta nauke nan ta biyu kenan ta uku a ta uku dai ko ko kuma mu dauke da amadin martaba ta biyu ya kasance wato da uba da uwa su zauna guri ɗaya kenan au buyuti ikhwanikum ko kuma gidan ikhwanikum yan uwan sai sai au buyuti akhawatikum gida ɗaya dai sai sai au buyuti ammatikum a au buyuti amamikum ko au buyuti ammatikum ko gidan amamikum shine kanin uba ko yayansa ko ba haka bane ba kenan da an cire uba wa za a nemo dan uwa wa kenan ko gane ko da an cire shi ba sai wa sai kanin uba ko yayansa au buyuti akhwalikum ko ko kuma gidajen wato akhwalikum kawunnan ku au buyuti khalatikum ko sai ce me au ma malaktum mafatihahu to bayan wannan ba yake cewa wa yayu bizina zinatahunna illa li bu'ulatihinna أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو بنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الأربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء إلى آخر الآية أن قالوا ده كذا أنتوا مرتبة مرتبة دعوانا سوانا دعوانا سوانا da haka da irin wa'annan da ake ambato mana a ce ba laifi dan kai gidan su ba ba laifi dan kai kaza idan da a ce ba ahalin ka bane ba za a yi ta ba an gane ko sai Allah ya ce ku aure su da idan yayin su ma'ana dai ko uba ko kuma wa ko kuma wato dangin uba din kamar da aka faɗa yanzu ko ko kuma me wato dangin uwa an gane ko Allah ya ce ku aure su da idan iyaye idan babu wannan za a samu wannan in ba wannan za a samu wannan in ba wannan za a samu abokai ba Allah ya ce wa atuhunna ujurahunna sannan kuma ku ba su sadakin su bil ma'ruf kenan yanzu aurarwa da iznin daban sannan kun ba su sadakin ma kuma daban sannan kuma wannan ayat dalili ne har yanzu dake nuna cewa ya halatta ko kuma shikenan dai mu dakata abin da sai mun ji ta kasa an fahimta ko sai sai wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf ku bawa su ma ta sadakin su wato bil ma'ruf shikenan dai da ka ce bil ma'ruf wannan dalili ne da kin ce wa sadaki ba shi da adadi an fahimta ko sadaki ba shi da adadi kuma ko a cikin hadisi ingantacce ma babu sadaki wato sadaki ba shi da me ba shi da adadi ko a cikin hadisi da ake cewa ingantacce ko ko a cikin sababu su wato babu adadin sadaki amma musallatai ana rubutawa su ma kuma malama sun ce wannan hadisin da'ifi ne duk hadisi da yace ga adadin sadaki suka ce wannan abin da'ifi ne ba shi da gindin zama haka shi ma alqur'ani ce waye wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf sanan nan abu abinda kai matar ita mace kusan galibi ita ce take yanka wa kanta sadaki ba wai yanka ta sai a bani kaza ba a'a darajarta da kimarta da kuma zatinta shike yanka sadakin ta ko malama ce kyakkyawa ce tana da komai wannan za ta iya dafa zaki mai yawan gaske
amma ba su da cewa gashi nan ne sai an kalima karatu ita kuma wannan ba magana ga kowa ga wani ba ba magana dan haka Allah ya cewa wa atu hunna ujurahunna bil ma'ruf ku ba su sadakin su bil ma'rufi wato da sanannen abu irin wanda ya dace da mataya gurgurdan darajarki gurgurdan abin da za a baki ko ba haka bane ba Allah ya ce muhsanatin suna mutanen kirki ghayra musafihatin ba suna barnata ba wala muttakhizati akhdan kuma sannan ba suna masu rukun abokai ba ma'ana abokan dadaru kenan tarki cewa wane wato abokin dadaranta ne wane kaza Allah ya ce wala muttakhizati akhdan ba suna masu rukun wato masu rukun mazajin nasu a matsayin abokan dadaru ba Allah ya ce fa idza uhsinna a lokacin da uhsinna aka aure su waɗannan bayin da ake magana Allah ya ce fa in ataina bifahishatin idan suka zo da wata alfahasha suka yi zina kenan Allah ya ce fa alaihinna nisfu ma al muhsanati bil azab to akan su akwai a wato rabin abin da ke kan yaya waɗanda ba bayi ba na azab Allah ya shar'anta cewa idan mace ta yi zina ana mata bulala 100 ko azaniyatu wazani fadlu kullu wahidin minhuma 100 dalda ko minhuma 100 dalda bulala 100 ko ba haka ba sai aka ce to idan baiwa kuma ta yi zina fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanati suna da rajin abin da ke wuyan yaya waɗanda ba bayi ba na azaba ko ba haka ba to anan wajen abinda Allah yake cewa bulala ko ba haka ba abinda muka yi imani da shi ne bulala to idan kuma an ce akwai rajamu ita wannan da tazo ta aure an ce fa idza uhsinna ko fa in ataina bi fahitan fa alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati to ya rabin ki ta yake haka babu shi wasu suka ce to su bayi ai babu rajama akan su li'anna ar-rajma la nisfa lahu suka ce dalili kuwa shi rajam ba shi da rabi dan haka idan suka yi zinar kai bulala la'ayi musu da hayyan su haka dai ta dole an dawo zuwa ga abin da Allah ya faɗa dan haka babu rajamu a cikin alqur'ani su ma sun yadda babu rajamu cikin alqur'ani sun ci aya ta amma an share ta ko to me yasa aka share ta kaga su ma sun yadda kenan babu rajamu a cikin alqur'ani me ake yi bulala ko me aure ko mara aure me ake yi bulala Allah ya ce menene fa alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati bil azab allati dhalika liman khashiya al-'adata minkum wato wancan ma'ana halaccin wato mutun ya aure baiwa yace liman khashiya al-'adata ga wanda ya tsoron kuntatuwa ne ya tsoron fadawa cikin zinaminku a cikin ku da zarar ka tsoron ba za ka iya kamewa ba dole sai kai aure kun babu wato halin auren mai wato ƙamiyanci Allah ya tuka aure baiwa Allah ce wa an tasbiru da za ku yi haƙuri khairul lakum shi ya fa alkhairi gare ku wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai kenan anan wajen ayat ta karantar da mu cewa auren baiwa yana da me sharadi guda biyu auren baiwa yana da me sharadi guda biyu sharadi na farko ka rasa kuɗin da zaka auri ya wacce ba baiwa ba an gane ko sharadi na biyu shine ya kasance kai ka dinga ganin cewa ba za ka iya kamewa ba ka san imaninka ba zai iya daurewa ka hakurce har ka samu kuɗin aurar ya mai yanci ba to idan akwai waɗannan sharuɗan guda biyu Allah ya ce ya halasta ka auro baiwa amma da za ka yi hakuri shi ya fara kari Allah ya ce wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne kuma rahim bai zai kai an gane ko wannan shi ne to sannan idan muka sako ƙasa har ila yau dai magana sai akan me akan su zaki din an gane ko Allah yake cewa qalat ihdahuma ya abatista'jir akan kisan annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan annabi Musa ya tadda su walan ma tawajjaha awalan ma warada ma a madyana wajada alaihi ummatun minan nasi wa wajada min dunihi mumra'ataini tazudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yazura al-ri'a'u wa abuna fa taqala huma thumma tawalla ila dhilli
فقال رب إني بما أنزلت إلي من خير فجاءت إهداه ما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إهداه سيد أي أسكين ستشي يا أبت يا بابا استأجره ka dauke shi mana a matsayin ma'aikaci shine istajir naka sai al-ujratu ana nufin kamar aikin kwadugo an fahimta tace istajirhu ka dauke shi mana a matsayin ma'aikacinka wanda zai dinga maka ciwo tace inna khayra man istajarta al-qawiyyul amin lalle mafi alkhairin wanda ya kamata ka dauke shi a matsayin aikin kwadugo tace al-qawiyyu ka samu mutum mai karfi al-aminu kuma amintacce bata fito ta sai Annabi Musa yana da karfi ba bata tsira da aminci ba amma sai ya girnata da abin da yake nufi kenan tace ista'jirhu ko kuma mutum sai kace aka ce inna khayra man ista'jartal qawiyul amin lidhalika ista'jirhu kenan ko ka dauke shi a matsayin ma'aikacin kwadugo domin wanda ya dace ka dauka a matsayin ma'aikaci al-qawiyyul amin idan da bata hango wadannan sifofi akan Annabi Musa ba dan me yasa ta fadu wannan sifofin guda biyu ba haka bane ba aka ce a magana masu magana kenan aka ce ta kira shi ne al-qawiyyu saboda lokacin da yazo ya tarar da su suna kewaye nasu dabbobin sai ya karba shi ya musu da shi to akan rijiyar ana saka wani katon dutse a matsayin murfin rijiyar kuma sai mutane 10 sun taru suke dauke shi a wata magana kace kuma mutum 40 suke dauka su dauke shi shi kuma yana zuwa ko sai rungutu sannan shi kadai sai dauke shi wannan shine abin da yasa ta kira shi al-qawiyyu al-aminu kuma ina ganin zuwa cikin al-bidaya wannan haila ga wannan bayani al-bidaya wannan haila ga sakakken bayani tun farko har ƙarshen da suke kawo shi daga sai al-aminu kuma da suka taho sun bayan ita wannan tazo ta sai inna abi da'uka yadda zai ka adara ma ka kai ta lana falan ma ja wa qasa alayka tasko to da suka tawo hanya kaga shi bisa hanya ba dole waya gaba kenan ita sai a gaba shike an tawo sai ake iska iskar ta take dage masa zani haka to da yaga wannan sai ke sun kai da kansa yake sun kai da kansa kai karshe sai sai da kinga ki dawo baya ni kuma gaba in yaso sai take dinga nuna min hanya hanya inda zan bi gobin nan yayi hakan ne saboda idan kallanta idan wato iska ta dage mata zai wai wannan shine na cewa shi kan al-aminu ko kaga wannan tatso ne sai yawa albarkaci kowa ya sani duk san mu yara ne ko kowa ya sani in dai mace tana son ka da abinda kake yi da abinda baka yi duk za ta cika nayi ba haka bane ba haka shi ma miji haka ne bana mantawa akwai wani da ya taba zuwa yake neman aure a wani gida to tsabari na son yarinya sai ki ba labarin ai cewa hallar su kike ji ai yarinyar ga shi hallar su me dalili saboda a gidansa akwai me ya karatar da larabci isa ai halar kuma ba ta ga gowai ka gani so da kauna sai ta sa ya fada mata abin da ba ta da shi to haka ita mama mace tana da irin wannan baka da komai da ai har ka zare da shi kuma baka da shi eh ita ai kauna da so na Annabi Musa ai tun farko an ce da kai kamshi alastahiya ai tara sai kenan ko da aka zo kuma sai ta ce ya abatista'dir inna khayra man ista'adartaka wannan ayyuka take masa kuma yaban nan dole sako zai isa kuma sakon ya shiga cikin zuciyar baban haka wannan Annabi Musa karan kansa qala baban da ya gane abu take sai ce inni al-layli uridu ina son ne an unki haka in aura maka ihdabnatayya daya daga cikin ayyana guda biyu hatai ne su annan guda biyu din akan saki nawa sai ce ala anta ajurani tamaniya hidat akan kai mini aikin kwadago na tsawon shekara nawa
Tamaniya hijad. Sai aka ce hijad a madadin tamaniya sanatin. Aka ce an kirayi hijad ne. Akan kira wato akan ce hijad da ma'anar shekara. Misali sai a ce menene fi tilkal hijja. Ai kuma sai fi tilkal sana kenan. Fi tilkal hijja ai fi tilkal sana. Aka ce li annal hajja yuqda kullu sanatin. Saboda aikin haji ana yi shi ne duk shekara. To kasancewa ana shi duk shekara za ka kira shekarar da me? Da al-hajj. An fahimta ko? Wanda kuma watan da ake aikin haji shi ne watan Dhul-Hijja. Kuma shi ne ƙarshe a cikin watan shekara. An fahimta ko? Wanda ke cewa da aikin haji ya zo shekara ta lagau ce. An fahimta ko? Ya ce ala an ta'ajurani a kan kai mini aikin ƙwadago tamaniya hijajin tsawon shekara takwas. Kenan yana nufin zan aura maka ita akan sadaki na yin kiwo shekara takwas kenan. An fahimta ko? Yanzu me rage a samu hannun karba. Tunda an samu me hannun bayarwa sai a samu hannun karba kenan. Yace fa in atmamta ashiran idan ka saka shekara goma akan guda takwas din fa min indaka yace wannan garin damar ka. Wa ma uridu an ashqa alaik. Yace ni bana nufin in tilasta ba to in takura maka satajiduni insha Allahu minas salihin sannan zaka same ni in Allah ya so minas salihin daga cikin nagartattun mutanen kirki wasu kan cewa magana Annabi Musa ne wasu kuma sai su ce a'a maganar shi ainihin mai maganar da yaso wallahu a'lam kowanne da an faɗa din iya dacewa da haka satajiduni insha Allahu wa ma uridu an ashqa alayka bana nufin in tilasta maka to in ba tilasta masa ba in bai tilasta masa ba ne zai zama kenan salihin mutum kenan mutumin da ba tilasta masa haka shi ma in ya ci satajiduni insha Allah min as-salihin shi ma ya daidai dalilin shi ne na ƙasa ko shi kuma wannan shi ne na gaba dole a san biye tsakanin na gaba da kuma na gaba wato tsakanin me bi da kuma wanda ake satajiduni insha Allah min as-salihin wannan ayan uwa za mu gane cewa tana ba mu kofa tana nuna ya halatta a kullu zaki ko da kudi bai zo hannu ba amma da sharadin in an san shi wannan din yana da daka da zai biya yana da damar biya to ya halatta ai auren a madayin ne bashi nan gaba zai biya an fahimta ko dalilin cikin wannan kuma shine mu gane wani abu da aka faɗi wannan aka ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi tsuri naran ko faqala qala ko qala li ahlihi qala sai faɗa li ahlihi ga iyalansa sai ce da su umkusu ko sai ya kawo wawul jama'a kuma ya ƙara kawo al-alf al-fariqatu bainal mufradi wal jam'i ko wacce ke nuna cewa ita wacce ake magana ita din nan ba wacce ce guda ɗaya ba eh kuma in mace ce wacce zai umkusi ko ki zauna sai ya ce umkusu wanda haka yake nuna cewa a cikin ƴaƴan da aka samu akwai namiji a ciki dalilin na faɗa sai in dai aka samu adadin mata ko sun cika masallacin nan to da an samu namiji dan karami guda ɗaya ya maida su muzakkarai dole in za a yi magana sai an bace da suna na maza an fahimta ko da haka sai aka ce faqala li ahlihi umkusu kaga kenan kafin ya kammala wannan abu har auren ya kullu kuma har an yi zuriya ba ba haka bane ba tsawon shekara ta musulunta to kaga auren ya kullu kafin ya gama biyan sadaki ba haka bane ba to wannan har ila yau zai ƙara fahimtar da kai waccan aya da ake cewa tana karantar da wato auren mutu'a da ake cewa famastamta'atun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida ko famastamta'atun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna yace duk abinda kuka dadi minhunna daga su mata ce to fa'atuhunna ujurahunna ku ba su ladan su fariidatan wanda ya zama wajibi anan wajen ku fahimci wani abu annabi Musa alaihi salatu wassalam mun ce aya ta gaba ta nuna cewa har ma an yi auren kuma an samu zuriya ko shikenan bayan wannan cewa an yi alƙawari ya dauki shekara 8 ko 10 ne ko 8 din ko 10 cewa zai kuma aka ce kuma abun ya nuna cewa har ma an yi sauya ta aure
bayan an saju sai zo yace ni fa wannan ciwon ba zai yi ba me yake ne ya haramci ko ya halarci ya haramci ashi yake cewa da kai fa mastamta'atun bihi min hunna ko da baka biya su zakin hannu da hannu ba an riga an yi auren da cewa zaka biya nan gaba ko to baya kuma an kwanta karka zo ka ce ba za ka biya ba wannan shi ne abin da ake nuna maka fa mastamta'atun bihi min hunna fa atuhunna ujurahunna fariida ko shi da kuma ai take cewa man lam yastabi'u minkum qawlan ay yankihu al muhsanat al mu'minat fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat Allah ce wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum sai fankihunna bi idni ahlihinna izinin da yake fara gabata wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf an fahimta ko abiya sadaki ko ki abada izini kuma sannan abiya sadaki dan haka ba wata ayat take kartar da auren mutu'a a cikin alqur'ani dan haka yan uwa musulmai dai idan mun fahimta mun gane zamu gane abubuwa guda biyu cewa aure yana da sharadi aure yana da me sharadi yana da sharadi guda biyu sharadi na farko shine me shine izini ko shine me izini daga iyayen yarinya ko izinin me na aura maka domin yace inni uridu an unki haga ina so na aura ma to idan yazo auren me zai ce na aura maka ko to tunda ka samu na aura maka dole a samu me wanda zai ce na karba sai ce fanki huhunna ku kuma ku karbo auren ko ku karbo auren bi idni ahlihi da sai ka ce na karba ko kuma idan wakili ne na karba a madadin sa an fahimta ko amma ita macen ba za ta ce na auren ma da kaina ba su da kaida fanki huhunna bi idni amma kai ba za ka iya karba yace inni uridu an unki haka kai ko kai za ka iya karba kai namiji na karba auren ta ga ka ga uban ko ga wakilin uban amma ita ba ba zai ta ce na aura maka kaina ba an fahimta ko yace wato wannan shine abu na farko kenan cewa lalle aure bai kulluwa sai da me izinin iyaye sannan bai da haka abin da ke kara tabbatar da aure shine me biyan salati mustaqin nan ana iya biyan sa kafin saduwa ko kuma bayan ma an yi aure ba ka bane ba ko kuma ko kafin aure ko kafin a ce na aurar ko kuma me bayan an yi auren ba ka bane ba saboda kaidar annabi Musa alaihi salatu wassalam gashi an kulla auren kuma auren ya kulla kuma sai shekara 8 ko 10 sannan ya biya wannan an fahimta ko sannan ya gama biyan sadakin nasa an gane wannan wannan shine manyan abubuwa da zamu dauka cikin wannan karatu kuma wato ina so cikin abubuwan da muka din kawowa a gefen ayoyin bayan wannan abubuwan a duka kula da su ko ba haka ba wannan zai taimaka mana wajen ƙara fahimtar fawaidin alqur'ani ina fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ko yakun da muka a cikin wannan karatu daidai da muka kuma muna fata Allah ya gafarta mana kuma ai hakurin an ji wasu guraren mun dan kawar da harshe haka musamman wajen auren kitabiyya ya zama wajibi ne mu musamman a bangaren ma'ana da an bude wannan kofar akwai matsala da an bude wannan kofar akwai matsala kuma mu kristocin ma da muke da su annabi ba almusanatu bane ba eh wayaya almusanatu za ta dauko gajeren wanda ta saka ta biyo cikin kasuwa kuma tana takuri da maza almusanatu kenan mu wadanda muke da su din ba almusanatu bane ba kuma an ce ya halatta aura wallahi mutane ba su tantance ba sai in an fara magana auren za ta fara dauko hijabin munafurci tana saka ba ga bane ba da haka mu dole ne kowanne abu dole ne a nan bangaren makkah su harshe kan wannan ba dan ko muna nufin bai da martani ko kuma yin raddi ga zantu wato da cewa ba ba haka bane ba illa iyaka kullum muka dauka muka dauka cewa kullun ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu da haka sai ahada kenan akwai alhadi kenan in an samu mafi shiryuwa ai za ka mafi shiryuwa kenan ko samu a ce alhadi to shi da za ta yi kishi yasa shi ne me wanda yake batacci amma ka ce ahada to akwai na ƙasa da shi shi ne shiryayye mafi shiryuwa da kuma shirye ka baɗe ba ne ba kenan eh ka fahimci kaza na fahimci kaza a cikin mu sai an samu ahada kuma sana samu me alhadi daga Allah shi ya wato yasa mafi shiryuwa to mafi wato mafi me mafi shiryuwa akan tafarkin Allah madaukakin sarki dan haka wannan shine abin da muka gane ko abin da muke fata dan haka muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana cikin kurakuran mu daidai kuma Allah ka ba mu yi ko aiki da shi
daka misalati ga nasu aqulu ma kullu tawfiqin lakay barakallahu fina wa fikum wa barik ala nabina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa qad hadna fi hadha al-liqa ma misalati ga nasu allahumma salli ala muhammadin wa sallim allahumma salli ala muhammadin wa sallim allahumma salli ala